mana babu wanda yake shakkar mutuwa. Dukkanin halittun duniya gaba ɗaya kowa ya tabbatar da mutuwa gaskiya ne. Muminai sun tabbatar da haka, kafirai sun tabbatar da haka, masu da'a sun tabbatar, fajirai ma sun san ana mutuwa, yara da manya kowa ya san ana mutuwa, a shugabanni da mabiya kowa ya san ana mutuwa, mabuwayi da kaskantacce kowa zai mutu, mai kuɗi da talaka kowa zai mutu, annabi da waliyi kowa zai mutu, wanda yake mai biyayya ne da fanɗararre kowa zai mutu, mai gudun duniya da ma wanda yake son duniyar zai mutu ya batta, wanda yake da tabbacin akan gaskiya da wanda yake jayayya da gaskiyar zai mutu, lafiyayye zai mutu, marar lafiya ma zai mutu. Ita mutuwa ba ruwanta, babu abinda yake cewa ce ai kowane rai mai mutuwa ne, sai fa rai wanda yake na Allah mabuwayi. Tunda annabawa sun mutu wallahi babu wanda ya rage. Allah ya ce kowace rai dai za ta ɗanɗani ɗacin mutuwa, abin sani kawai za a cika muku ladan ku ranar tashin alkiyama. Duk wanda aka nisantar da shi daga barin wuta aka shigar da shi aljanna, wannan ya rabauta. Allah ka datar da mu da wannan rayuwar duniya ta kasancewa face dan jin daɗi ne mai ruɗi. Allah ya ce duk inda kuke fa mutuwan nan za ta riske ku, ko da kun kasance a cikin wasu irin gidaje ne masu tsawo, za ku mutu a sauke ku a sa ku a cikin kabari. Kana gidan sama ka mutu a saman, za ka mutu a sauke ka, a tona rami a rufe ka, ba a saman za a barka ba don za ka mutane wari. Allah ya ce ka gaya musu mutuwan nan da kuke gudunta za ku gamu da ita fa, sannan za a mai da ku zuwa ga masanin abin da yake ɓoye da fili, sannan a baku labari game da abin da kuke aikatawa. Allah ya ce allai mala'ika mutuwa shi ke ansa rayukanku, sannan zuwa ga ubangijinku ake mai da ku. A ƙarshe Allah ya ce ku masu hali ku ciyar daga abin da aka azurta ku da shi tun gabanin mutuwa ba ta zo ma ɗayanku ba. Idan muka duba jerin gwanan waɗannan ayoyi dukkaninsu gabaki ɗaya akan me suke nuni, suna nuni fa akan mutuwan nan ba ta bar kowa ba. Tun daga kan annabawa da mabiyansu, shakiyai da mutanen kirki, jahilai da malamai, talakawa da masu kuɗi, yara da manya, kai har cikin ciki mutuwa ta bi ta ɗauke jaririn ma da bai zo duniya da rai ba. Gaba ɗaya shi duniya bai ganta ba, cikin ya kai watan haihuwa amma sai aka haife shi ba rai. Duniyar da kake ciki shi bai maganta ba, ko ba taɓa yi ba? To kaga kai da ka samu kanka ɗan shekara 20, 30, 40 irin mu 'yan 67, ai mun wala. Ga wannan kusa da ni ina ga kai kusan 80, ya sha ruwa, ko ba haka bane? To ashe kai tintini ka isa mutuwa, kawai dai lokacin ne bai yi ba. Ka sani ya kai bawan Allah, lalle mutuwan nan fa tana zuwa maka ne bagatatan take zuwa maka, ba wani shekara, ba wasu shekaru sanannu da sai an kai ake mutuwa, ba wani lokaci sananne da sai an je lokacin ake mutuwa, babu wata rashin lafiya da sai in irin ta ce ta kama ake mutuwa. Ita dai mutuwa kawai tana zuwa ne idan lokacin ta yayi. Dan haka Allah ya ce maka ai idan lokacin sa ya zo, mutuwa za ta ɗauke su, ba za a jinkirta musu ba awa ɗaya, ba kuma za a ƙara musu ba. Mana idan lokacin mutuwar ka yayi, ba za a ƙara maka sakan ɗaya ba, amma kuma ba za a ɗauki ranka ba sakan ɗin bai shiga ba, saboda adalcin Allah. Don haka ya kai ɗan uwa, ya kamata gare ka ka kasance mai tattali game da wannan mutuwa a cikin kowanne kyaftawan idanka, domin mutuwan nan za ta zo maka ta inda baka tsammani. Kana da lafiya, baka da lafiya, za ta zo maka. Da wannan ne annabi ya maka nasiha, ya ce ka ji tsoron Allah a duk inda kake, domin ma'ana mutuwa za ta zo maka a duk inda kake. Madalla gare ka in kana gaure da tsoron Allah a duk inda kake, mutuwa ta same ka kana cike da tsoron Allah, ka ci nasara. Da wannan ne ma wasu malamai suke cewa wannan hadisi shine maganin mutuwa, shine maganin mutuwa. Ba an ce wata da magani ba, to manzo Allah ya ce ittaqillaha haythu ma kunta, in ka ji tsoron Allah a duk inda kake, mutuwa ta same ka cikin tsoron Allah, ka samu maganin ta, baka tafi a karkace ba.
hakika manzon Allah ya umarce mu da yawaita ambatan wannan mutuwa ba dan komai ba dan mu kasance masu tattali game da ita. Ko da yaushe ka rika tuna mutuwa, ka rika tuna mutuwa. Wannan tunanin mutuwa zai sa ya rage maka gurin duniya. Kakanka ya mutu, babanka ya mutu, wanda cikin abokananka sun mutu, ba mamaki ma matarka ta mutu, ba mamaki cikin ƴaƴanka wani ya mutu, wani makwabcinka ya mutu, ba mamaki ma gidan marigayi kake, ko ka auri matarsa, ko ka sai motarsa, ko ka sai gidansa, ko ka sai filin marigayi, ko ka sai shagonsa. Wannan duk me ke nuna maka kai ma za ka mutu dan uwa. Ka shirya baka shirya ba za ka mutu. Na kai ce ku yawaita ambatan mutuwa domin zai tuna muku tsoron Allah ta yadda za ku gyara ayyukanku. Ya kuma sauraro na, ita dai mutuwa fa wani zance ne takaitacce guda ɗaya wanda ya tattara wa'azi ya kai matuƙa kuma ga wa'azi. Mutuwa ita kaɗai zance ne guda ɗaya tallin tal, amma duk inda ake buƙatar wa'azi ya kai ƙarshe. Da haka manzo Allah ya ce zan tafi in bar ku da wa'azi guda biyu, mai magana da marar magana. Mai magana shine alqur'ani a karanta a muku wa'azi da shi. Mutuwa ita ce marar magana, wa'azi take muku. Shiru za ta zo ta sungume ta wuce, ba kuma wanda ya isa ya hana. Inda ta gagara kenan. In din masallacin nan ƴan uwa muke, za a ɗauki ɗayanmu ba mu isa mu hana mutuwa ba. Falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idan tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Wane mutum wane aikin mutane? A gabanka a ɗauki ran mamanka ko babanka ko matarka ko ganinka baka iya komai ba. Wanda ya maka wannan bai fi ƙarfinka ba ashe? Bai fi ƙarfinka ba? To wallahi a hirdinka da wanda ya fi ƙarfinka, ko nan duniya wanda ya fi ƙarfinka ya ce da ni kake yi za mu haɗu ai, ba ka da sukuni ɗan uwa. To wadantana kuma Allah. Da haka mutuwa wani lafazi ne guda ɗaya wanda ya tara wa'azi ya kai ƙarshe a wajen tunatarwa. Domin ita mutuwa ba wani mutum ko aljani da yake musunta, ba wani mawadaci ko talaka da yake musunta, ba wani jahili da malami da yake musunta. Kai hatta da yara ƙanana sun san ana mutuwa. Yara ƙanana sun san mutuwa. Ya ku ƴan uwa, kar wannan duniya ta shagaltar da ku daga wannan mutuwa fa. Ku sani wallahi za ku mutu kamar yadda kuke bacci, kuma za a tashe ku kamar yadda kuke tashi daga bacci. A gurguje, kutuba ta biyu tana gaya maka godiya ta tabbata ga Allah wanda yake shine ya halicci rayuwa da mutuwa dan ya jarabe ku a cikin aikin ku, ya gane wane ne yake a wurin aiki. Ira da aminci ta tabbata ga manzansa wanda Allah ya faɗa masa a cikin littafin sai ya magana da shi, ya ce da shi ka gaya ma duniya ga baki ɗaya lalle mutuwan nan da suke gudunta sai sun gamu da ita, kuma a duk inda suke mutuwan nan za ta riske su. Don haka su kasance masu tanadi game da ita. In kasance mai tanadi game da mutuwa, kai ma haka, shi ma haka, ita ma haka. Kowa ya zama mai tattali game da wannan mutuwa. Wallahi la muhala sai ka mutu. Ka yi mai kyau ba ka yi mai kyau ba sai ka mutu. Allah da ya ce hakika kun zo mana ɗaiɗai kamar da muka za ku zo mana ɗaiɗai kamar da muka halice ku ɗaiɗaya. Ma'ana ai ba gaba ɗaya muka zo duniya ba ko, da guda guda aka zo. To haka kuma ake tafiya. Me zai zo gaba ɗaya? Ita ce busa, in aka yi duk wanda ya rage da rai zai mutu. Busa ta bi duk wanda ke nan shi kuma ya tashi. Amma mutuwa da guda guda ake yi. Abubakar Siddiq ya ce kai mutum zai wayi gari a cikin iyalinsa, ma'ana a cikin nishadi, an ci an sha an karya ana ta abin nan mubashara. A cikin iyalinka ana ta kaiwa ana komowa, amma abinda baka sani ba mutuwa ta fi kusa da kai fiye da igiyar takalminka. Wannan abin tsoro ne yan uwa. Ka wayi gari a gidanka an ci an sha ana ta annashawa, ashe baka sani ba mutuwa tana nan gab da kai fiye da igiyar takalminka. Wannan me yake nuna maka? Mutum ya wayi gari lafiya, an karya da shi din, ba a ci abinci rana da shi ba, ta matso ta ɗauke shi, ko ba taɓa yi ba? Ka ci abincin gida da daddare ba a tashi da kai ba, ba taɓa yi ba? An sha yi.
da haka ashe kenan mutuwa tana binka gab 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 fiye da igiyar takalminka da take ɗamfara da ƙafarka. Da wani ya kai dan uwa ka zama mai tattali game da wannan mutuwa. Kai wani mawaƙi ma yana ce maka walau isa alfan thumma alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila qabr. Da za ka rayu shekara 1000 sannan wata 2000 bayan 1000 ba makawa sai wani ne ya zo ka tafi kabari. Ba 3000 ba za su kare. Akwai wanda suka rayu dubunnan shekarun ina suke? Ballantana wannan al'umma ta manzon Allah da ba a dadewa. Yace al'umma ta 60 aw 70 aqalla man yujawizu zalik. Al'umma ta ba ta dadewa shekara 60 suke a duniya ko 70 kaɗan ne waɗanda suke ƙarawa akan 70. Yanzu duk masallacin nan da wuya ka samu ɗan shekara 100 duk cikin masallacin nan da wuya. Ga wani can na hange shi da rawani shi ya kai 83 tunda abokin shi ya kai da 4 ya an ce ya ba shekara da yana kallo na ina kallon shi ba ambatan sunan shi ya san kan shi ya kai 83. Ga wani hannun dama na 70 da wani abu ne ina da 67. Umar ko ya kai ban sani ba ma daɗewa. Na sha gaya ma yara na ni fa na kai geji na farko na manzon Allah 60 na wuce 60 din ko yanzu na mutu alhamdulillah. Amma dai ƙarin rayuwa sai Allah ya kiyaye kuma shi din ma da ya wuce. Ya kai dan uwa ka yi tunani game da wannan wannan mutuwa, ka yi kuma tunani game da magaginta. Wannan ya tabbata a maganar manzon Allah. Aisha ta ce da ciwon ajali ya kama manzon Allah sai ya ce a kawo masa ruwa. Aka kawo ruwan yana sa hannu a cikin ruwan yana shafawa a jikinsa yana cewa kai mutuwa fa tana da magagi, mutuwa tana da magagi. Idan manzon Allah ya ce mutuwa tana da magagi mana tana da raɗaɗi da ciwo da zafi, to ni kuma fa kai kuma fa la ilaha illallah. Wallahi tallahi a hirɗinka kai hatara da Allah ka bi Allah. Don haka ya kai dan uwa ka zama mai tattalin wannan mutuwa ta hanyar kyautata ayyuka da daidaitawa tsakaninka da ubangijinka da sasantawa tsakaninka da bayin Allah ta yadda za ka yi mutuwa mai kyau. Kuma ya kai dan uwa a ƙarshe wallahi la'azimi abubuwa guda 5 ne ke gabanka. Guda nawa? Suna gabana, suna gaban duk wanda yake da rai. Wanda ya mutu ya wuce ɗaya saura 4 a gaban shi. Kullum ina faɗin wannan. Duk wanda yake da rai mutuwa tana gabanka, ya za ka mutu baka sani ba. Kuma idan mutum mutuwarsa ta zo da kyau to abin da ke gaban mutuwa ya fi mutuwar daɗi. Amma idan mutum mutuwarsa ba ta zo da kyau ba abin da ke gaban mutuwar ya fi mutuwar bala'i. Me bayan mutuwa? Me ke bayan mutuwa yan uwa? Kwanciya a kabari. Da ka mutuwa sai kabari ba? To wallahi idan mutum bai samu sa'ar mutuwa ba, kwanciya a kabari zafi da bala'i da wahala ya fi musibar mutuwa. Amma in kana cikin waɗanda Allah ke cewa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati ila akhir ma qala. Wallahi ka samu sa'a dan uwa. Kana cikin wannan shidati nasdan. Amma aka samu akasi kana cikin wannan ziyati gharqan aka fusgaran cikin bala'i da tashin hankali to musibar da zaka dandana kuma a cikin kabari ta fi ta mutuwa. Amma mutumin kirki manzon Allah a hadisi ingantacce ya bayyana mana za a buɗe kabarinka maddu basare. Da za a baka dama ka kalli sama za ka kalli kabarinka ne kamar da kake ganin rufin sama. Za a buɗe maka kuma ya zama kabarinka menene rawdatun min radil janna. A buɗe maka wata hanya kana jin kamshi da sanyi daga gidan aljanna, yayin da shi kuma mugun mutum abin da yake fuskanta zafi na wuta daga cikin wuta. Allah kiyaye. To naka ya kai dan uwa siradin farko shine kububa take magana akai mutuwa. Kai kokari ka samu sa'ar mutuwa dan ka kwanta a kabarin ka lafiya lau. Kuma duk wanda ya kwanta a kabarin sa lafiya lau aka yalwata masa yana samun iska da dadi da sanyi da kamshi daga gidan aljanna, insha Allah ba zai tashi a firgice ba. Ranar da Allah yake ce maka yawmul fada'il akbar, Allah da kansa ya kira yinin tashin alkiyama yini ne na firgici mafi girma. Allah da kansa ya ga maka yinin tashin alkiyama yini ne
mai firgici kuma firgici mafi girma saboda musibar tashin alƙiyama yace yawmin yaj'alul wulidana shiba yinin da mai ciki take haifa cikin ɗakatayar ɗa ya gude bar uba ya gude bar ɗansa saboda tashin hankali aboki ya gude bar abokin so tashin hankali to in ka samu kwanciya lafiya da kabari ba za ka tashi a firgice ba bar ma ka samu sa'a kana cikin sab'atun yadhilluhumullahu fi dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluh duk wanda ya tashi lafiya lau ranar tashin alƙiyama ba a firgice ba insha Allahu zai ƙetare sirati lafiya lau kaga na uku kenan ko duk wanda ya ƙetare sirati lafiya lau insha Allahu zai samu hisaban yasira kun ga Allah ya ga muku wannan hisabin wa in minkum illa ma minkum ko in minkum kutuna mun illa walidu kana ala rabbika hataman maqdiya hatta da annabi Muhammad sai ya bi ta kan sirati kowa sai ya bi shi to duk wanda ya tashi a natse ba a firgice ba saboda kyawawan ayyukan da kai insha Allah za ka ƙetare sirati lafiya in ko ka ƙetare sirati lafiya insha Allah za a yi maka tambaya ka samu ba da amsa lafiya duk wanda ya amsa tambayoyinsa insha Allah zai shiga aljanna ni ban san yadda zan mutu ba kai baka sani ba ke baki sani ba ba wanda ya sani me maganin abin da kuɗu ba ke karantar da mu yi tattalin da za mu samu mutuwa lafiya da wanda ke da rai ake wanda mutu an riga an kai shi an baro yanzu nan muka yi mota sallah kafin lokacin sallah tana can a gabarinta ita ta wuce gaba ta ɗaya an mata tambayoyin ta amsa ba ta amsa ba ba ta sani ba amma dai Allah ya sa ta amsa ya kai dan uwa mai hankali me kake yi me nake yi me kike yi me muke yi wanda za mu samu saukin wannan mutuwar in ta zo wai ko ba za a mutu bane dan Allah duk wanda yake ganin ba zai mutu bai daga hannu ga hannun shi ni dai ban isa ba wallahi zan mutu kakanni sun mutu cikin malamai na wasu mutu ƴaƴana ma wasu mutu jikanu sun mutu ni ma lokaci ne bai ba kuma ko yanzu na mutu alhamdulillah to a tun da mun san za mu mutu me muke yi na tattalin mutuwar abin mamaki idan mutum zai yi aure sai ya ta shiri yanzu sallan nan ana ta shirin layya in za ka ji hajji kai ta tanadi manomi ya share gona ya nemi iri a ta shiri dan siyasa ya ta shiri yana lobin yana kamun kafa yana ta ba da kyaututtuka don ya ci zaɓe shirin duniyar mu kullum a shirye muke to wanne shiri muke mu tafiya lahira ne wai ko ba a shirin waɗancan abubuwa duk mai son duniya za ka zama kullum cikin shiri yake ɗan kasuwa wacce kasuwa ce ake kaza wanda kaya ne yake tafiya wane ne yake zama ƙaba duk abin da yake tafiya shi yake so ya samu ya sai dan yabin nan to amma ni wanne shiri nake mutuwar kai wanne kake yi shi ne abin da kuma ke karantar da mu to ya ka ƴan uwa ina uba guda biyar mu yi tattalin zuwansu don wallahi ba makawa ba wanda ya isa ya kauce musu annabawa ba su kauce musu ba to ba ku wani mutum da zai kauce musu ina ƙara maimaitawa don Allah ƴan uwa ku yi haƙuri kun ga mafi yawan fankokin ba sa aiki abin da ya same yau da safe ne can control ɗin ya kama wuta Allah ya taimaka ma'aikatan masallacin suna da maza aka kashe ya zama gaba ɗaya wancan ɓangaren ba sa aiki ko kuma abin da za a kashe ɗin wani bawan Allah ya ba da kuɗin don haka Allah ya saka mashi da alkhairi Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi dukiyarsa da zuriyarsa Allah ya kara masa albarka Allah ya yawaita mana masu irin wannan kuma dukkan aikin alkhairi kowa yana son ya sai dai in bai da dama wanda ba su da shi Allah ya hore musu masu yi don haka mu yi haƙuri don Allah na wannan zafi da zamu fuskanta ba an yi shi ne da gangan ba yau da safe ne abin ya faru da muka kira ma'aikaci ya ce wallahi gaskiya ba zai yi ba a ce an gama kafin lokacin sallah ba sai dai a haƙuri kun ga so da yawa hakan ta kan faru kafin ku zo mun gyara sai dai mu ba ku labarin abin da ya faru to yau ne da safe abin ya faru babu yadda za a yi madauki matakin gyaran har a amfana da shi to haka don Allah ayi haƙuri yan uwa Allah ya saka muku da alkhairi kuma muna ƙara addu'a da godiya ga dukkan masu taimakawa da dukkanin abin da suke iyawa ta sawa a kan ko kuma sawa a akwatina Allah ya saka mu kowa da alkhairi marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya mata masu cikuna gida da asibiti Allah ya sauke su lafiya matafiyan suke kan hanyoyi Allah ya kai kowa inda za shi lafiya Allah ka san mu ka san bukatun mu Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi
Allah ka kare mu daga sharrin kawunan mu da sharrin makiyan mu na kusa da na nesa waɗanda muka sani da nawa mu sani ba. Yan uwa da suka tafi aikin hajji Allah ya dawo da su lafiya, Allah ya sa a yi karɓaɓɓe addu'o'in da za su yi ma ƙasa Allah ya karɓa mana. Ƙasar mu lalle tana buƙatar addu'a bisa ga halin da muke ciki. Ya Allah ka ba mu mafita akan wannan halin da muke ciki. Kowa ya zama wakilin kansa a ƙasar mu. A mambarinka na salloli a ɗakinka a tafe a zaune a duk inda kake kai taimaka ƙasarka addu'a. Bar ganin abin bai kawo gare ka ba, ai duk abin da ya samu ɗan uwanka musulmi a ko ina ya same ka, ina alhairi ko aka san haka. Ya ka muna fata Allah ya kawo mana sauki, Allah ya kawo mana sauki. Waɗanda muka rasa akan wannan Allah ya ji kansu, dukiyoyi da aka yasara Allah ya shi mai da alhairi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairu khalqillah wa ala alihi wa ashabihi wa la. Wa mu ila Allah wa la yarhamukumullah.